Mubarak. Ba zo mun ba ka daure ka dan sake fuska ko ba za ka mun bayani ba. Zamana da yar uwan nan take akwai matsala gudan babba, a ce wai gidanka shikenan ba zai yiwu ka shaki iska ba. Da ƙyar yau in kwana ɗakin ka in ba wani ibtila'i ba, ban bar zuwa da wake ba lallai ta daina tuza. Ya ɗebe ni rabon da in kwana ba riga, abincinta ne na ɗan ci kaɗan ashe na kira ruwan guga. Ta zauna ta kwashe girkin nan ta sa mini kaɗan cikin langa, cikina ya tashi ya yi suntun kamar yar matashiyar ganga. Na murɗe na ƙara murɗewa na gagara gani bale hanga, nan har na fin da tsammanin ba da ni za a kai su bayi. Sai hakuri da Allah ka daina yin saki, ni da ita kunka duk dai ne, ni ba ni san kana baki. Ina ma haɗi da ke da ita ka dawo ta dubi tsari, ga wani zanen gadon ta baki kamar an yi babba kada yaki. Idan kin gadai ina fara'a to sai in ina faɗa kinci, inda ke na fara aurowa ban san yaushe za na kara. Allah da gaske Allah kuwa. Ki waiwayo da wuri in ba so kike in so me ba, in ba na ganin ki gangana ba zan iya zama da tashi ba. Haba kar ka damu an gona ai ba za na je na zauna ba. Zaman gidan ma saboda ke kwa nake ba dan mai kama da jarka ba, yau sai dai in kwanda yunwa ko ta yi girki ba za na lasa. Leka in kin ga tai nisa ki dawo akwai bayani ne. Ni fa yan nan tana fa ban tsoro, ɗabi'un ta dan na shari ne. Dama fa na ji labarin wai mai garin su ma'ayi ne. Ga kwaba gani da ƙauyanci kamar an watan kiyaza ne. Nikan na sayo buhun dusa ban san ran da za ta waye. Munafikin mata fuskar shi ba ta boyewa, sama yau ba mun fahimce ka musumar mu kai ka sanyawa. Ubannin tana in je bayi cikina yana ta juyawa, yau ba inda za ka je wallahi sai ka ɗebi sassukar maiwa. Na komo ce